cigaba da makalaci kuma mabibiyin shirin fim ɗin bayan ta mutu. Ku biyo mu don jin wannan sanarwa mai matuƙar muhimmanci a gare ku. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne zuwan ka na farko wannan tasha ta, ku yi mana subscribing, liking da kuma comment. Ta nan ne da zarar mun ɗora muku duk wasu shirye-shiryenmu, za a yi muku alamar sanarwa, ba ma iya wannan ba sauran fina-finan kanin baki ɗaya. Za ku ga muna ƙoƙari muna kawo muku dukkanin wasu abubuwa da za su ilmantar kuma za su nishaɗantar, za su faɗakantar da masu kallonmu da kuma masu sauraro. Shi yasa muke cewa da in ka san wannan ne zuwan ka na farko wannan tasha, ku yi mana subscribing, liking da kuma comment. Ta nan ne da zarar mun kawo muku abubuwa da za su ilmantar kuma za su nishaɗantar, za su ilmantar da masu kallonmu da kuma masu sauraron mu. Da ku ci gaba da mana subscribing, liking da kuma comment. Muna ƙara godiya matuƙa ƙwarai da gaske don ƙara jajirce mana da kuke na ƙara bibiyanmu da kuma ƙara jin duk wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ku. Kuma a shirye muke da mu ci gaba da kawo muku dukkanin wasu abubuwa namu da su muka tabbatar za su ilmantar da ku kuma za su nishaɗantar, su faɗakantar, su ilmantar da masu kallonmu da kuma masu sauraronmu. Muna ƙara jajircewa matuƙa ƙwarai da gaske na ƙara bibiyanmu da kuke na ƙara jin duk wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ku, a gare mu. Shi yasa muke cewa da in ka san wannan ne zuwan ka na farko wannan tasha ta, ku yi mana subscribing, liking da kuma comment. Ta nan ne da zarar mun kawo muku mun saka muku duk wasu abubuwa masu ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma faɗakantarwa. Mun gode ƙwarai da gaske.